Boko Haram, gwamnatin Niger ta ce ƙungiyar ta kafa tuta a wasu yankunanta. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. Idan wannan shine shigowarka na farko wannan tasha tamu mai farin jini, sai ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu. Gwamnatin jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta ce ƙungiyar Boko Haram ta kafa tuta a wasu ƙananan hukumomin jihar guda biyu. Gwamnan jihar Abubakar Sani Bello, wanda ya tabbatar da sanarwa cewa Boko Haram a jihar, ya ce mayakan sun kafa tuta ne a ƙananan hukumomin Kaure da Shiroro, kuma kamar yadda babban mai bashi shawara kan watsa labarai Ma'awiya Muye ya fitar da sanarwar. Sun kwace yankin sun kuma kafa tutar su, ina tabbatar da hakan a yanzu, in ji gwamnan. Ya ce abin da ya daɗe yana nuna wa gwamnatin tarayya gashi nan yanzu yana faruwa. A cewar gwamnan, abin takaici har ya kai wannan matakin, kuma idan ba a yi hankali ba, Abuja ba za ta zauna lafiya ba. Gwamnan ya kuma bayyana damuwa kan yadda a cewarsa mayakan na Boko Haram ke ƙwace matan mutane da ƙarfi, kuma suna son mayar da yankin a matsayin gidansu, kamar yadda suka yi a dajin Sambisa. Ya ce duk da cewa bai yanke ƙauna a kan gwamnatin tarayya ba, ya ce ba zai ƙara jira ba, yana mai cewa lokaci ya yi da za a ga dalilin da za su ɗauki matakin soja. Sanarwar kuma ta ce ‘yan bindigan na kurara ne daga ƙauyukan Kufana na jihar Kaduna, inda suke satar mutane tare da yi wa mata fyaɗe. Matsalar tsaron da ta ta'azzara cikin 'yan satukan nan, kamar yadda ya faru a jihar Yobe a wani yanki na ƙaramar hukumar Gaidam. Tun dai ranar Juma'a da ta wuce ake ta fuskantar hare-hare daga mayakan na Boko Haram a arewacin Najeriya. A dacen hare-haren nasu ya fi yin zafi a arewa maso gabashin ƙasar, inda a yanzu aka samu ɓullarsu kuma a arewa maso tsakiya. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Duka kuma da haka mu kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai kun sake ji daga gare mu a cikin wani labaran na daban.